ce daula uwar daulolin Hausa gobir. Baka ke babban bako Ubangida Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Sarari mai ban tsoro na kan kajeren su kuwara masu dawakai. Rugugiya mai ban tsoro bagobiri Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Sarari mai ban tsoro na kan kajeren su kuwara masu dawakai. Rugugiya mai ban tsoro bagobiri Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Inuwa ta Kadaura ce daula uwar daulolin Hausa gobir. Baka ke babban bako Ubangida Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Inuwa ta Kadaura ce daula uwar daulolin Hausa gobir dan marafa. Baka ke babban bako Ubangida Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Daga gubir har bagada za a zuwa kudu sun ka taho daular gobir. Dan marafa. Masar har Karbala zuwa Surukala da Tunis daula gobir. Dan marafa. Sai bagazan birnin Agadas wararrame da marandan ma daular gobir. Dan marafa. Toro birnin lalle sabon birni na Hisatau duka dai gobir. Dan marafa. Mafara alƙalawa da dakurawa gawan gazan gobir. Dan marafa. A mazauni na 20 ne kasar Maradi daga nan a tsibirin gobir. Dan marafa. Tsibiri ta jibanta uba wannan da ya sara mazaunin 'yan gobir ta zama dafa. Sarari mai ban tsoro na kan kajeren su wanda masu dawakai. Rugugiya mai ban tsoro gobiri Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Madogara ta jallalla abin nufi da bukatu na ya Allah. Maɗamfara ta asasi na wajen dashen tirgaɗa ta jallalla. Majingina ta gazawa ta wahabu na gamsu da kai sarki Allah. Babu gudu balle tsoro ga wanda ya miƙa wulagun Allah. Ka ɗaukaka ni ka kare ni sarkin ɗiyan gobir alan waka ne abun madafa. Inuwa ta Kadaura ce daula uwar daulolin Hausa gobir dan marafa. Baka ki babban bako Ubangida Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. To gaciya fada tsani na da shugaban alama ɗagun Abdullah. Nai istigasar ga ni ba ni shakku na yarda da kai Allah. Sai na cika burina hakikatal amur gurin sarki Allah. Dan Abdullahi ya Muhammadu dan Amina ta Abdullah. Allah ka tsare gobir ka farfado manna da karnafin daular ta dan marafa. Sarari mai ban tsoro na kan kajeren su wanda masu dawakai. Rugugiya mai ban tsoro gobiri Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. A yau gida zan regawa cikin kabilar da ta masa kira gobir. Dan marafa. Talifi yau zanzawa na asali da nagartar jinsin gobir. Dan marafa. A yau fa na ɗauko fursa a gwalagwalan kalmomin tadar gobir. Dan marafa. Abin faɗe na a saurara domin a tsince kuku kan zancen gobir. Dan marafa. Madogara ta reference ne da zantukan magabata da kan gobir. Manufata Inuwa ta Kadaura ce daula uwar daulolin Hausa gobir dan marafa. Baka ki babban bako Ubangida Abudu Bala Sultan gobir dan marafa. Daula uwar dauloli da haka ni za na kira daular gobir. Daular tsira dauloli da haka ni za na kwatan ta uwa gobir. Gobirkin da mu zaɓaɓɓu ko da nasara suna labaran gobir.
daula ce kasaitatta kana mashahuriya 'yan faya gobir na san walin zamina na warwara kan asalin wannan gobir ta dan marafa sarari mai ban tsoro na kan kajeran su warra masu dawakai ruguye mai ban tsoro gobiri abu dubala sultan gobir dan marafa jibiri sai ku lale sarkin diyana ku yana kishin gobir marhaban lale lale da bayyanar alan waka dan gobir a yanzu gani ga dangina dan asali na jinin tsatsannin gobir ruwa ya koma gurbin